الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah yana cewa kowace rai za ta dandana mutuwa, sannan ba komai ake muku sakamako da shi ba face a cika ladaddakin ku a ranar tashin alkiyama. Wato ma'ana ranar tashin alkiyama ranar da za a ba mutum kowace rai abin da ta aikata a daidai gwargwadon yadda ranta ya fita a wannan hali din. To duk wanda aka kawar da shi daga wuta ya shiga aljanna, wannan ya dace. A rayuwar duniya ba ta kasance ba face wasa na rudu kawai, ko kun face jin daɗi na rudu, a rudun jin daɗi. aya ta farko kenan. aya ta biyu tana cewa bismillahir rahmanir rahim wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. kada ku dauki rayukan da ko kuma wadanda ake kashe su a tafarkin Allah matsayin matattu, a rayayyu ne a wurin ubangijin su, ana azurta su. farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna masu farin ciki da abinda Allah subhanahu wataala ya zo musu da shi na fadalarsa. wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna yin albishir ga waɗanda ba su haɗu da su ba. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa babu wani abun tsoro a kansu kuma babu bakin ciki. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Duka wayannan ayoyi suna cikin surar Ali Imrana, waccan ta 185, wannan ta 169 zuwa 170, ayoyi guda biyu na alqur'ani, kuma su ne za su zama nafiza na abin da nake son in tattauna a wannan majalisi mai albarka a yau, wanda ya dace shine kamar ya dace da ranar wafati a bisa wasu lissafi din, ya dace da ranar wafatin sayyida Fatima salamullahi alaiha. Duk da akwai tarihohi da dama, amma majalisin da muke yi yau yana dacewa da 23 ne ga aka ne na daidai yau 17 ga wata abuwan 17 ga wata na watan 1 na shekara ta 2021 miladiya, daidai da 3 ga watan jimadal ula a jimadal thani afuwan na shekara ta 1442 a wannan farfajiya ta makarantar Bakirul Ulum da ke Ɗanbare. Na farko, azamallahu lakum al-ajr bil musabil azim. Allah ubangiji ya bada ladan wannan babban makoki, ya kuma sanya mu cikin wayanda shetan Fatima zai sadu da su a ranar tashin alkiyama insha Allah, ya kuma zamanto ya bar mu tare da ita a wannan duniya din, durin so, duk wahala, duk fadi tashi, duk gwagwarmaya na rayuwar duniya. Allah ubangiji ya bar mu a bayanta, ya kuma sanya mu zama masu gaskiya a wula'a da gare ta, mu kuma dore akan haka har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Akwai abubuwa guda biyu da nake son, na ɗaya zai zamanto tunatar da mu ne gaba ɗaya akan abin da ya shafi ita wannan hakika ta mutuwa, da kuma yanda a musamman lahazar ƙarshe na karɓar rai, da kuma gangarawa ya zuwa yadda mutane suke kasuwa kashi biyu, babu na uku a cikin wurin karɓar rai. Waɗanda suka rabauta da Allah ya kare mu, waɗanda suka kai kansa haddin rashin rabu. To duka a wurin fitar rai ɗin, to shine mabudin ko dai rayuwa wadda take babu wahalhalu a cikinta, ko wahalhalu waɗanda suke kuma lokacin suka fara. Allah ubangiji ya kare mu daga
wannan matsaloli din. Sannan za mu gangara zuwa ga mihrabin sayyida mu ji yadda lahazozin ƙarshe na shahadarta ya kasance a matsayin shi na misali na wanda ba kawai wanda suka rabauta ba. Fatima tana cikin waɗanda suka zama abin misali na rabauta, waɗanda rayuwarsu ya zamanto abu ne da za a yi koyi da shi har zuwa ƙarshen duniya. Na son karanta wata huduba daga wani littafi wanda na so in sa shi na jawo shi kusan to a iyakan shi kenan to yawa to na so in sanya wata huduba ta Amirul Mu'minin alayhi salam daga wani littafi wanda shi na so in sanya shi ya zama wanda da bayan corona na farko, yanzu mun shiga corona na biyu, Allah ya kare mu gaba daya. Da mun dawo makaranta a lokacin nan, to da shi na so ya zamanto muna dabbaka shi akan abin da ya shafi wannan huduba ta Amirul Mu'minin kan hayatul qulub ranar lahira, saboda mun ga kanmu a gabar mutuwa din. Corona ta ƙara bude mana kofofi da yawa, ta kuma ƙara kusanta mu zuwa ga ajali, bayan al'amura da dama waɗanda sun isa su zama sun kai mu zuwa ga, sun kusata mu zuwa ga ajalulukanmu. To sai kuma ga corona ta zo inda ta ɗauki rayukan mutane da dama, kuma dawowanta na biyu ya bada wani, ta dawo da wani sabon salo kamar yadda suke faɗa scientist din, wanda ba za ka ce ya kai hadarin na farko so fase ba, saboda hadarurkan akan wasu shekaru ne na wasu mutane. Amma mu anan za ka tarar da cewa da sauki, da amma sun ce na iya juyewa daga baya ya zama har pneumonia ma idan ba a yi aniya ba, idan har an samu tsawon rai. To sannan idan muka dauki kasashen kuma da al'amarin ya hitin sosai, babu kamar Amurka, wadda ya zuwa ranar juma'an da ya gabata a duk minti 6 ya zamanto ana samun gawo mutum daya. A duk minti 6 ya zamanto ana samun gawo mutum daya. A rana ɗaya sai da suka zo suka wuce mutum, wato adadin mutanen da suka mutu sai da suka wuce ko'ina a duniya. Idan aka hada da 300,000 nasu, sai ya zamanto mutuwar ya yi ta accumulated. Har yanzu kasar Amurka wadda suke tutiya da tsarin lafiya mai ƙarfi, amma yanzu suna kuka wasu jihohin Amurka cewa oxygen ya fara yankewa a wasu gurare, an fara karancinsa. Gadajen asibiti saboda yawan masu cututtuka da ake kawo, za ga wasu suna a corridors ake a aje su, ɗaukar rai kawai, mutuwa har zuwa jiyan nan, kai har zuwa yau da safin najin na ga labarai a CNN, za ga mutanen da ke mutuwa ba kaɗan ba ne ba. Wato ya yi hitin America fiye da yadda kake tsammani, fiye da yadda kake zato. So kaga kenan ba mu san yadda al'amarin zai kaya ba. Kaunar manzon Allah alhamdulillah da yawan addu'o'inmu da kuma yawan itirafi da laifuka, zahar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, doyen suna daga abubuwan da suke taimaka mana. Kasancewar manzon Allah, attachment da manzon Allah suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka mana a kasashen musulmi. Da kuma mu janibin nan anan mazlumiya wala Allah tana ɗaya daga cikin abin da za mu iya hange, kasancewa muna cikin halin dama mu corona ne tuntun, haka ne. Da wannan corona din ƙari ce akan corona da mu a cikin dama muka tashi, banda kuma wadda kuma aka kirkire ta. Nakan tausaya ma yara idan haife su yanzu, ko idan na gan suna tashi sai in ga za su girma su tashi wani irin rayuwa wala Allah wallahu a'lamu, irin abin da bamu gani ba. Ina da yarinya ya shekara 3 a gidana. Jiya nake ce mai iyali na, lokacin da kike shekara 3 kamanta wasu matsaloli ne da wasu matsaloli kika tashi kika gani, kuma wasu matsaloli ne baki san su ba, wanda yanzu akwai su kike jima yarinya nan tsoro. To wato za ka tarar da cewa cutar ta zo ta tarar da abubuwa da dama. To irin wannan shi kanshi yana iya sauƙaƙa mana wannan matsala din, tare da siyasar la'alla corona wanda mutane suke ta faɗa a duniya da ake da scientist din, da siyasantar da hanyoyin maganin, da ƙoƙarin killace mutanen duniya da wasu iyakoki, amma hannunsu ba hannun Allah ba, a hannun Allah kai ba hannunsu ba. Su ba su suke da ikon ba, Allah ne ke da ikon, kuma yana hitin din su bai da kowa. In suna son su kai da mutane su kai da kansu, ba mu ba.
mu kan ba abin da ke samu nan gashi nan Allah ubangiji ya bada lafiya. To na so a ce na sanya littafin ya zamanto alal akalla gabar mutuwa muke ba mu san menene zai faru a rayuwar mu ba, amma zan karanta wannan huduba din ta Amirul Mu'minin wanda dan bukatun sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya kawo mu ya yi mana wannan matsala din wanda muna fatan haka nan. Amirul Mu'minin a cikin ɗaya daga cikin hudubobinsa ita ce huduba ta 190 yana faɗi dangane da yanda halin fitare yake zuwa ma mutane daban-daban, musamman kuma a lokacin da ake cikin halin rafkana, ba wanda shine galibin mutane, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa waja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tufi aw tahidu. Wato sakaratul maut, magagin mutuwa zai zo, sai gashi ya zo da gaskiya. Allah sai koma da wajihin magana din, yanzu mukhatabi yana ce masa wannan shine, yana magana da mutane, wannan shine abin da kuka kasance kuna gujewa, shine abin da kuka kasance kuna kokarin ku tunkuɗe makanku shi, gashi kuma ya faru din. Yana cewa daga cikin abubuwan da yake faɗa wa huwa yaral ma'khuzina alal ghirra, alhali wanda mala'ikan mutuwa zai zo masa zai ga waɗanda aka kama su, wato mala'ikan mutuwa zai zo ya samu waɗanda aka kama su bisa gafala, algirratu yani algafala, haisu la iqalata, ta yanda babu komawa baya, babu ja da baya, babu janyewa, wala raja'ata, babu juyawa. Kaifa nazala bihim, a akan kai wani hali a lokacin da za a mutu kuma babu komawa. To lokacin da zai samu waɗanda suka samu kansu cikin halin gafala, kaifa nazala bihim, ya duro zuwa gare su, mutuwa ta fado musu, ma kanu ya jahaluna, wannan abu wanda suka kasance suna jahilta. Waja'ahum min firaqid dunya ma kanu ya amanun, sannan rabuwa da duniya ya zo musu da abin da sun aminta da shi, ba su yi tsammanin za su iya rabuwa da duniya. Suna ganin cewa akwai wasu class na mutane wanda Allah su ne suke da sharadin su bar duniya. Wato lokacin da mutuwa za ta zo, to za ta zo mana ne a lokacin wasu mu sun aminta daga mutuwa. Akwai wani wanda yake faɗa mun cewa wasu class na mutane a Najeriya wanda suke da hali da yawa suna ganin cewa idan mutum ya mutu sai su ringa tambaya ya yadda ya mutu, wani irin kuskure ne wannan. Wai ya kamata a yi kula da lafiyar shi, ya je Ingila, ya je ina ne, ya zai sauraka jin ya je mutu. Suna ganin mutuwar ma idan ta zo a wani lokaci sun ayyana ma kansu wannan lokacin, alhali mutuwa lokacin da za ta zo ba a lokacin su da suke aje ma kansu bane ba. To yana cewa abinda suka aminta na rabuwa da duniya shi ko ya zo musu. Wa qadimu min al-akhirati ala ma kanu yu'adun, suka gabaci daga lahira abinda kasance ana musu alƙawari. Ba ghairu mawsufin ma nazala bihim, abin da ya sauka gare su sai zaman to ba abin sufantawa bane, ba sa iya sufanta shi. Saboda menene? Saboda irin abubuwan da zai raba su da shi na duniya. Sharhin wannan zai zo insha Allah. Ma nazala bihim ishtamat alaihim sakaratul maut, wadanda magagin mutuwa ya taru musu. Sakaratul maut yani shiddatul maut, ko kuma in ka so ka ce gashiyatul maut, da abin da ka so ka jira sakaratul maut akwai a cikin alquran da littattafan hadisai namu da suke zuwa. Wa hasaratul faut, da nadamar rabuwa da al'amura. Yanzu ido zai bude a gani, kusan an ce babu ɗayan mu da zai mutu face ya fadaka, komai saurin mutuwa da ta zo mutum. Ba kashafna an ka gida aka fa basaruka yawma hadid. Don haka nan ayoyi da hadisai da zantukar masumai alaihimus salam, wanda kullun kokarin su shine su fadakar da mu ringa kallon wannan hakika din, muna kuma riskan wannan hakika din. Wato ita mutuwan a kewaye take da mu ko da yaushe. Ita mutuwan sabubban ta ga suna. Wala Allah cikin aji na taba gaya muku wani abu da ya bani mamaki. Malam zai san masallacin, wani masallaci na biyu banda na farkon nan. Katon masallaci ne, tsawon shi da kai wannan, fadin shi da bai kai wannan ba, bai kai nan dakin ba, amma tsawon zai kai haka. Yana da irin fankoki irin na lokacin yan mulkin mallaka din, irin fankoki masu katin kai din. To na zo sai na samu, mukan je din ranar, akwai su ranaku na sati da ɗaya daga cikinsu muka je nan masallacin, tsakanin magarba da isha sai musu magana. An yi wannan yarjejeniyar, ma'ana sun yadda. Da aka sai wani basalafe ko bahabiya ne ya zo
ana kiran shi malam Ayuba a Ghana. Ya shahara, ban san ko zuwa yanzu yana nan, amma da ya shahara duk masallacin da zai je kowane ne zai wazi a ran nan denawa ake. Gashi kuma ba wahabiye ne amma baya nuna wahabiyancin. To saboda haka nan malam Ayuba ya ji muna zuwa masallaci sai je masallacin, saboda haka sai fara wa'azin sa. Ni kuma a dama na zo na halarci sallar magariba, mun yi sallah tare, mun yi isha tare, sai mu tafi tsakanin magariba da isha muke. To shi kuma ya zo bayan sallar magariba, automatically ne ya kamata, to amma kaga ba akwai mana gaddama kan wa'azi, wannan ne zai wannan ne ba zai ba. Wannan alhaki ne dan kowace kalma ka furta a bakinka kusan kai mas'uli ne akan abin da zaka furta. To in ka san haka nan zaka ga saukin furta amma kai a gare ka wani abu ne mai kyau haka da. So ba nuna mana a makaranta da je wajen abin takaici ba, don an koya mana sai ta bata ya nuna mana irin yadda za. To muhimmin abin da yasa nake gaya muku wannan, da ne sallar magariba sai na zo saboda zafi sai na zauna a kasan fanka ta hura ne, ban samun da yasa na tashi ba. Iskan ne na ji yayi min yawa, iska dai na ji bai kai mun menene, ni ne ban san abin da haka kawai mutumin na wazi haka kawai sai na tashi daga wurin, sai na bar inda fankan nan take, sai na koma wani guri. Ina komawa kafin zauna ta daram sai da kowa sai da wai ga masallacin irin katun fankokin nan. Sai wa'azi ya canza, sai aka zo ana ta shafan kaina, su haka suke masallacin yan dariƙa ne, ana mun samu dadin kai, haka suke bada gana, mun samu dadin kai, kai Allah ba mu albarka, Allah ba mu albarka, kaza. Sai wa'azi gaba ɗaya canza gaba ɗaya, maimakon wannan wa'azin wancan wa'azin wanda zai hana mu ma zuwa masallacin. A bisa ka'ida in yaje yayi wa'azi to zai iya rushe duk abin da muka dade muna ginawa, saboda shi yafi mu a gata. Saboda haka gaba ɗaya ya rasa mawdu'in wa'azi gaba ɗaya koma. Da Allah ya ga dama a lokacin da yanzu fa sai na zama kabaru kana, da a gane kila yanzu sai dai makabarta na can. Wannan fanka din da tsakiyar kai na za ta sauka, ko shakka ba nan tsakiyar kai za ta sauka, ba ko irin wannan bane, irin makamakan fankokin nan. Lokacin da ta sauka a ƙasa wurin sai dai alama daram, haka zaka je ta sauka. To haka Allah subhanahu wataala ke wato sababban mutuwa ta'addadatul asbabu wal mutawahhid. Kowanne mutum a kewaye yake da sababin mutuwa. Ko da shi ina tuna wannan matar a Zaria anguwan mu, abin nan ta sha a tom ta karba ta sha, tana yin kosai, ta yi kosanta ta gama ta koma gida, ta ce dan bata tom tana tari ko wannan zai dan mata. Ya aka yi shine ya ƙara sarke ta ko menene, shikenan da safe kawai kafin gari Allah ya waye an je jana'izan ta, shikenan zancen ta ya kare, komai na ta lafiya lau, duk da dattijo ya ce amma komai na ta lafiya lau. Ita mutuwa ta dauki yaro, ta dauki tsoho, ta bar mara lafiya, ta dauki mai lafiya, ta bar tsoho, ta dauki yaro. Saboda haka nan ba ruwan mutuwa, in ta zo kawai in ajalin ya riga yayi shi kenan sai a zo a dauki rai din. To saboda haka nan lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo masu a lokaci, zai zo mutane da yawa. Wasu mutane, Imam Ali yana faɗan nau'in mutane ne waɗanda ba ma fatan mu zama a cikin haka nan. Saboda haka nan mutuwa in ta zo masu ma kanu yo aduna, abinda aka yi musu alƙawari shine zai sauka, ba gairu musufin, kuma ba tare da yana sufantuwa ba. menene gairu musufin ma nazala bihi, ijtama'at alaihim sakaratul maut wa hasaratul faut. Yake cewa fa faqarat laha atrafahum, mutuwa din sai ta zo ta sakana gabubbansu, ma'ana gabubban suka zamanto ba sa da rayuwa, ba sa iya motsi, ya zamanto suna bukatan wani abu ma kafin su rai. Da ina iya juya hannuna ko ina iya juya kafata, ina iya juya ko ina nawa. Yace sai gabbai gaba ɗaya suka mutu, gabbai suka zama ba sa iya motsi. Wata gayyar da laha alwanuhum, launoninsu suka sassauya saboda mutuwa. Sun mazdada almautu fihi mulujan, sannan mutuwa kuma ta ci gaba da ƙara kutsawa cikin su. Fahila baina ahadihim wa baina mantiqihi, ta yanda mutuwan sai da ta shiga tsakanin ɗayan su da iya magana. Ya zaman to da yana iya magana, ba zai iya magana ba yanzu. Wa innahu la baina ahlihi, alhali da yana tsakanin iyalansa. Yanzuru bi basarihi, yana kallo da idansa, duk daga bansa ba sa iya komai, amma yana iya gani da idansa abin motsin bakin su, abin da suke faɗa. Wa yasma'u bi uznihi, kuma yana ji da kunnuwansa. Ala sihhatin min aqlihi, tare da cewa hankalinsa yana nan lafiya lokacin. Wa baqa'in min lubbihi, zuciyarsa kuma tana nan da sauranta, ba abinda wato ya tafi daga lubbinsa, daga
abin nan kwakwalwansa in ka so ka ce yufakkir fihim a lokacin a tsakanin iyalansa yana yin tunani akan dangin nasa fi ma'afna umrahu kwakwalwan shi tunda tana aiki yanzu yana tunanin ya sarrafa rayuwarsa wa fi ma'azhaba daharahu sannan akan menene ranakunsa suka wuce zamanin sai wuce wai tazakkar amwalan jama'aha agmaza fi mataliba zai tuna dukiyar da ya tara ta wanda ya rufe idansa wurin nemanta daga halal da haram kowace ta zo masu wazi suna cewa yake halal ya haram kowace ta zo kawai hadawa ake ko ne a hada wa akhadha min musarrahatiha ya kuma dauki dukiya din daga matattaranta mutashabihat min musarrahat mutashabihat daga abubuwan da suke mutashabihai ne ko shakka babu clearly wato karara tashabuhu din su ya bayyana banda wanda haram din shi ya bayyana ko halal din shi ya bayyana to sannan kuma wannan tashabuhu din ya bayyana kan lazimathu tabi'atu jam'iha wanda kuma gashi yau alhakin tara dukiya din shi yake bi wa ashrafa ala firaqiha gashi kuma yana gab da ya bar wannan duniya din tabqa liman wara'ahu ta yanda dukiyar za ta saura a baya ga wanda zai bari yana amuna fiha su za su ni'imtu da wannan dukiya din wa yatamatta'una biha su kuma za su ji daɗin wannan dukiya din fayakunu al-mabna da gairihi sai ta zamanto kuma almahaya da zai zama ko zamanto abin faranta rai ga waninsa wato shi ya tara dukiya amma kuma waninsa ne zai munnan tara ta ko kuma waninsa ne zai tinkaho zai takama kowane yana iya faɗa so shi kuma alhali kuma shi ne kuma wal ibu ala zaharihi alhali nauyin wannan tara dukiya din ƙarshe alaƙiya wuyansa dukiyar da ya tara ho shi za a tambaya su kuma waɗancan bisa ka'idar gado za su gata ba za su dauki alhakin dukiyar ba sai abin da suka aikata da ita yanzu amma ita wannan dukiyar yadda aka hada ta shi wanda ya tara shine za a tambaye wannan wal mar'u qad galqa durhunuhu biha alhali an riga an rufe kofofin mene duk wani rihani da yake da shi akan dukiya da duk wani jingini da wani tunani da yake da shi da wani abin da yake so yayi bai da ikon tasarrufi yanzu akan dukiya yanzu an riga an rufe kofa gare shi fa huwa ba'd yadahu nadamatan fa huwa ya'addu yadahu nadamatan yana cizon hannunsa a cikin halin nadama alama asara akan abinda ya tara akan abinda yayi lokacin da yake da rai haka ne sannan yake cewa alama asara lahu inda al-maut kan abinda ka ya bayyana masa lokacin mutuwa min amrihi na al'amarinsa wa yazhadu fi ma kana yargabu fi ayyama umrihi yana zuhudin abinda ya rage masa wato an takura masa an takaita masa abinda ya kasance yana kwadayi a lokacin rayuwarsa saboda duk abinda na san faɗi wannan statement duk abinda mutum yake tunani ya samu duk abinda mutum yake tunani ya tara duk abinda mutum yake tunani ya yi a rayuwa ba zai yi shi ba ina nufin ba zai yi duka ba ina nufin tunaninmu ya fi da burinmu ya fi haƙiƙanin abinda za mu iya yi yawa sai an datse mu a lokacin da matukar kana rayu sai kai tunanin kai wani abu matukar kana rayu sai kai burin wani abu kuma ka'ida ne wannan burin wata rana sai an datse shi a nan ba ina zance ne akan himmatuwa da aikatawa ba a'a himmatuwa da aikatawa na abu ne na wajibi an kwadaitar da mu akai an kwadaitar da mu akan mu tara an kwadaitar da mu akan mu nema mu samu da hanyoyin shari'a taban da kuma sarrafa ta hanyoyin shari'a kar kai rowan a kokarin ka kar kai rowan a ganin ina ta karatu har yanzu ni nake ga muku wannan magana ban daina ba kuma insha Allah ina fatan haka ya zamanto kamar yanda aka ce min al-mahdi ila al-lahadi to ni ban mallaki mahadi ba amma na mallaki lahadin Allah to rayuwar ya zamanto neman ilimi a cikin ta har zuwa ƙarshen rayuwarmu in dai har baki zai motsa ido zai motsa fuska zai motsa zan iya karatu zan iya halartar gaban malami ina fatan ya zamanto neman ilimi ba za a daina shi ba har zuwa ƙarshen rayuwa kuma gwargwadon abin da za a iya aikatawa abin da ake koyo za mu aikata shi gwargwadon iyawa masadana
ya canza rayuwarmu ya dora mu akan wani abin da kila ba mu hau kan shi ba, mu fahimci wani abin da ba mu fahimta ba, mu iya yin wani abin da ba mu iya ba a wannan hanya ta daga mazhabin ahlul bait da yan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk shine manufa din. Saboda haka nan kai himma iyakar himman ka, amma ka gane cewa lahira fa nan ne khairun wa afqa. Abin da iyakansa duniya, to fa iyakansa duniya ne, kuma ba za ka cimma abin da kake so ba, za a datse ka. Wata ran dole za ka yanke. Mala'ikan mutuwa zai dira mana a lokacin kila da ba ma tsammani, bagatatan take zuwa. Saboda haka nan sai mu kiyaye sosai. Kada mu je cikin nadama kan abin da ya sauka mana, mu zama cikin basira kamar yadda rayuwar Fatima zai nuna mana. Kada ya zamanto lokacin mutuwa kuma lokacin idan mu zai bude ya zamanto muna kaicen mu da mun koma baya, mun aikata wani abin da muka bari saboda wannan abin ba daukar matsayin muka daidai ba, a'a ya zan daga wajibin da ya kamata mai wanda ke da cutarwa idan ba mu aikata shi ba. So mai kokari mu kiyaye shi tun da iko a hannun mu yanzu. Lokacin nan yayi ba fada a bari ka koma da baya ba zai yiwu ba. Wa yatamanna anna allazi kana yagbiduhu biha wa yahsuduhu alaiha qad hazaha dunahu. Yana fatan a ce ina ma wanda ke fatan ya samu irin abin da yake samu, ko wanda ke hassadan abin da yake kai, da ma shi ya tara abin da ya tara ba shi ba. Lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo, to ran nan ne zaka ga wanda ke hassadan ka kan abin da ka tara na duniya, da ma shi ya mallake wannan abubuwan ba ne ba. Kaga wannan ba karamar rana bace, ba karamar lamari bane, ashe zai saukan mutum ya ringa tunani haka. Dunahu falam yazal almautu yubaligu fi jasadihi. Mutuwa ba za ta gushe ba, tana ratsa, tana kutsawa cikin jikinsa, hatta khalata lisanuhu sam'ahu, har sai harshen shi hade da kunnan sai, ma'ana ya zamanto baya gane abubuwa. Fasara baina ahlihi, zai zamanto tsakanin iyalinsa, la yantiqu bi lisanihi wa la yasma' bi sam'ihi, ba iya magana da harshensa sannan baya ji da kunnuwansa. Yuraddu tarfahu bin nazari fi wujuhihim, yana yawo da kallonsa dama da hagu zuwa fusakunsu. Yara harakati alsinatihim, yana ganin motsin harshen su. Wala yasma'u raja'a kalamihim, alhali baya jin sautin maganar su, me suke faɗa baya ji. A lokacin da mala'ikan mutuwa da mutuwa take ratsa jiki kenan, haka ne. Wala yasma'u raja'a kalamihim thumma zdada al-mautu iltibadan, sannan mutuwa ta ƙara ta ƙara kutsawa cikinsa, ta ƙara iltisaki da jikinsa, ta ƙara makale masa, ta ƙara attaching sosai ya zuwa ga jikinsa. Bihi fa qabida basaruhu, sai ganin ma sai aka karbe, sai idan kuma ya rufe. Kama qabida sam'uhu wa kharajat ar-ruhu min jasadihi, kamar yanda da aka kwace jinsa, to yanzu kuma ganin ma sai a kwace, sai zaman to kenan yanzu ruhi ya fita daga jikinsa. Fasara jifatan, sai wa gari ya zama mene, sai ya zama gawa, mushe, sai ya zama mushe baina ahlihi, tsakanin danginsa. Kad auhashu min janabihi, wanda yanzu shiga halin wahasha a kansa. Dazu suna kuka, ya wailata, dan uwan mu wane, baban mu wane, mijin mu wane, matar mu wance, ko kuma wanda dai duka da sauran alaƙoƙi wanda ake da alaka kyakkyawa da shi, gashi ana kallon zai mutu, kuka ake da sauransu. Bayan ya riga ya fita, sai yanzu ana neman hanyar da za a sallama shi da kuma a kai shi wani gurin. Saboda mene? Saboda yanzu ya zama gawa, kuma yanzu kuma barin shi a cikin gida hadari ne, barin shi ma a zahiri a duniya ma hadari ne, a dauran kasa hadari ne. Yanzu ana bukatar haka rami ne a ji a binne shi, ba wanda za a bar shi kuma a ce ƙara kwana 2 kwana 3 a nan inda yake, ba zai ba. Shi kenan kuma zance ya riga ya ƙare. Yanzu waɗanda da a tsakanin ƴan uwansa ya sama mushe, sun samu wahasha da mene a gefensa. Wata ba a domin ƙurbihi, za su guje makusantarsa. Ba wanda zai so ya kusa da gawa, ya kusa da mushe, haka ne. Wata ba a domin ƙurbihi la yutsidu bakiya wala yujibu da'iya, ba iya ansawa idan an kira shi, sannan kuma wani idan ya kuka ma, ko kuma idan wani ya kuka ma ba zai samu shi farin ciki ko na ba. In shi ya ihu wani ba zai ji ba. Yanzu an yanke alaka tsakaninsa da mutanen duniya. Sun mahamaluhu ila mahaddin ila ardi, sannan suka kai shi, sai su dauke shi zuwa wani wuri can karkashin kasa. Fa aslamuhu fihi, can za su kyale shi ila amalihi, su jefa shi cikin ayyukansa. Wan qata'u an mene an zaurati, sannan gaba daya sai kuma su yanke daga ziyararsa, sai su yanke. Zaurati yani ziyarati,
sai su yanke gaba ɗaya daga ziyararsa, sai kaga an riga an gama tare da shi yanzu, sai dai a tuna shi, a ringa nuna shi da alkhairinsa ko a ringa tuna shi da mummunan al'amarinsa. So wannan shine abin da Amirul Mu'minin yake faɗa, wanda yake da littafi guda gaba ɗayansa in za a yi sharhinsa, a nake da littafi guda na sharhin yanda mala'ikan mutuwa yake zuwa da sakamakon ranar lahira da abubuwan da ake fuskanta da abubuwan da za mu yi mu kare kanmu daga fadawa cikin wani yanayi. Wannan ya ba mu ma'anan kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandana wannan. Wani abu da nake tunaninsa har yanzu ban karanta naga menene malamai suka faɗa da dukka akan kalmar nan da aka zaba, aka ce za'iqatun saboda daga zauq ne, ko zauq kuma abu ne wanda ake dandanawa, ma'anansa na luga shine dandana abu. In zaka fassara shi zuwa Hausa to kowace rai za ta dandana mutuwa. Zabin kalmar dandana wannan yana da ma'anansa a gani na Alqur'ani mai girma, wallahu a'lam. Kalmar nan za a dandana, kowace rai sai ta dandana wannan mutuwa. Wani abu da zan karanta muku a wannan gefen, hatta shuhada'u, hatta annabawan Allah, hatta waliyan Allah, hatta na Allah a lokacin fitar rai daga jiki suna dandana wani abu saboda halin da ake shiga. Na'am, hadisi zai nuna a lokacin sharhi cewa mumini a yana zuwa masa da sauki, kuma darajat na imani kun san daban-daban. A ɗabi'ance ma'asumi daban yake, sannan muttaki waliyan Allah daban yake, muttaki daban yake, kowa da bukatar imani. Akwai waɗanda iyakan azaban surun karɓare, akwai wanda Allah zai takaita musu azaba, ruwayoyi sun fada. Akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai takaita musu azaba iyakan lokacin fitar rai, lokacin ɗaukar rai sai musu azaban da za a musu jike, za su sha wahalan fitar rai. Akwai waɗanda kuma zai ƙetare iyakan nan ya je wani gurin dan dai Allah kai sasa wuta. Akwai waɗanda duk wayannan marahil da maratib na ranar tashin alkiyama masu matakai daban-daban, masu ban tsoro da zaman kabari da sauransu, za su samu saukin komai tun daga fitar rai. To mutanen iri-iri ne, imanin iri-iri ne, ayyukanmu iri-iri ne, na sayo mu da shatta. Ƙoƙarinmu, fatanmu kai shine mai ƙoƙarin isa zuwa ga abin da waɗannan ma'asuman tsarkaka su, waɗanda suka san wannan lamari din, abin ya yaye musu, suka gan shi kaman da hasken imani, kaman sun halarce shi. Saboda haka nan suke ƙoƙarin su nuna mana, saboda a aikace sai kaga sun fi mu tsoron mutuwa. Aqilu dan uwa mai mu'mini alayhi salam mutumin kirki ne, ba mutum banza bane, amma ba masumi bane. Saboda haka dan Abu Talib ne, ɗansa ne Muslim, wanda ya kasance tare da Imam Hussein, jaka da Imam Hussein a Kufa, ɗansa ne Muslim bin Aqil. Aqilin nan za ka ga ƴaƴan Abu Talib sun gabatar da hidima ga addinin musuluncin nan gaba ɗayansu, da za ga Aqilin a ciki. Wata rana bisa tasirin ko abokanai ko wanda yake fiye ko abin da aka saba ko yanayi, lokacin da Imam Ali ya zama khalifa, sai je wurin Imam Ali alayhi salam, sai ya ce a bashi nashi shi ma yana nema daga birrin. Amirul Mu'minin yake faɗa a cikin Nahjul Balaga, ya zo yana nema daga birrin, kuma ana daga dukiyarku, daga hindanku, daga alkamarku, daga kayan abincinku, a bashi wani abu. Na tambaye shi, a haƙƙinka bai iso zuwa gare ka ba ne? Wato ba a raba abin baitul mali yanda aka ba kowa, kai ma an baka naka ba a matsayin kama na sharifi? An yana an riga an gama, amma alal kalla na kusanci ne, yanzu dan uwan khalifa ne, mai tattalin arzikin gaba ɗaya ni dan uwansa ne. Yanda ya sa cikin al'ummar mu za ga wai babansa gwamna ne, wai kuma a dan uwansa ciyaman ne na, amma aka bar shi rigar shakar. Allahu akbar, masha Allah. Saboda haka na so a bashi min birrikum. Amirul Mu'minin alayhi salam yana zaune yana lissafin al'amarin baitul mali. Akwai buta akan wuta da hantsaki wanda ake daukan, hantsaki muke kiran shi a zazzau, wanda ake daukan buta din saboda zafi, yana da abun haka. To shikenan sai ya dauki hantsakin Aqilu makaho ne, baya gari. Saboda haka sai ya dauki garwashin wuta sai ya mika masa, yace karba Aqilu. Yace yayi wani ihun mai zazzabi, wanda zazzabin yayi wa zafi, lokacin da ya ji wuta ta kusace shi bata taba shi ba, yake cewa habilat kalhabul, tirmaka ya Aqil. Yanzu wannan wuta din wanda dan adam din ta ya kirkire ta da yaddansa, ita kake ma wannan ihu a lokacin da kake son jefa Ali ibn Abi Talib zuwa ga wutar da ubangijin ta ya kirkire ta cikin fushinsa? To wai Imam Ali alayhi salam, wannan mutumin wanda ya kasance ya aikata duk abin da ya aikata,
ya samu sharaɗin duk ɗaukaka. Ba za ka gan shi a wani abu da Allah ya haramta ba, ba za ka gan shi a wani abu da Allah ya hana ba, a lokacin da aka yayin kafirci bai ba. Rayuwarsa gaba ɗayanta hidima ne, tun yana karamin sa har girman sa, kuma bai taba daina hidiman nan ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya rayu na shekaru 30 da wani abu, amma amirul mu'minin dukkan da mujahada din da jihadin su ne aka ci gaba da yin su. Haƙuri irin nashi baka gani ba, jihadi irin nashi baka gani ba. Lokacin da ya zama halifa shi aka zalunta fiye da kowa. Amirul mu'minin alaihi salam babu wani space na rayuwa daga cikin spaces na rayuwarsa wanda zaka ga wannan space din ka ce ya aikata wani abu ba daidai ba, ko kuma yayi a kaza dinsa da ma kaza. Inda ma zaka aje kai ba dan shi'a ba, a rayuwar amirul mu'minin zaka karanta na hakika zaka tara haka duka hidima. Allahumma salli ala Muhammad. Amma yake faɗan wannan magana din, yake faɗin cewa aqili yana neman ya jefa shi a wutar da jabbaru ha ya kunna ta bisa fushinsa. So idan amirul mu'minin na faɗa haka dole gaban mutum ya faɗi. Saboda mene? Saboda mu mun rayu wani irin rayuwa ne a wata saha ta daban, ba irin sahar amirul mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Muna kokarin mu bakin kokarin mu a nan gefen dama, amma abubuwan da suke faruwa gefen hagu kuma zaka ga ba za ka iya kauda kai daga gare su ba, ko kai aka ce kai musu hisabi zaka ga hisabin zai zo ma mai sauki ba. To idan ko muka dauki bangare na biyu, wannan kenan ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut, saboda abinda mutuwa take tattare da shi, wanda na fata in Allah subhanahu wataala ya yi mana ajin akhlaq zai zamanto shi wannan littafin zan kuma baku a yi photocopy. Amma idan muka dauki Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kuma za mu ga tadbiqin mutanen da mutuwa take zuwa musu bisa tsoron Allah, mutanen da mutuwa take zuwa musu alhali sun kai kololuwa imani, mutanen da mutuwa take zuwa musu suna jiranta. Yanzu aka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wani lokaci shi yakan jira sallah, matansa sukan ce yana yin wasa da mu mai wasa da shi, ya fira da mu mai fira da shi, ya walwala da mu mai walwala da shi, da lokacin sallah ya shiga ga inda ka san bai san mu ba mun san shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Lokacin Allah in yazo da abin da yake bance Allah subhanahu wataala, to la yushriku bi ibadati rabbih ahada, baya hada tare da bautan Allah da kowa. Lokacin nan lokacin ibada yayi na Allah ne, babu wasa kuma a lokacin. Zan iya tuna kakanmu wanda ya fi mahaifinmu, idan damuna ta yi, mutum ne mai wasan jika da kaka, yana da wasan jika da kaka sosai. Ya maka dariya, ya maka wannan, ya jawo wancan magana, ka ya gaya maka, ka gaya masa, tun ba mu iya ba, tun ba mu san ma dalilin da yasa ake yi ba, har muka zo muka san dalilin da yasa ake yi. Amma ba zan taba manta wannan ba. Wani lokaci an kai mu hutu a ƙauye da damuna, kuma sai muka bi shi gonar da ban ƙara komawa tare da shi ba kenan. Sai da nemo in yi wasa a gona, ina jin wululo ne da ya da fatanya fa. Lokacin da dan shekara nawa nake, gaba ɗaya ban kai shekara 10 ba, amma da ya je holi da fatanya, he da daga kafa ne tsallata kuna ta wuce. Dan da fatanyar nan ta same ni da ruwanta da komai a jiki, da fatanyar nan ta same ni Allah kadai san me zai faru, da yanzu kila ina na dingishi ne. Wato gaba ɗaya babu wasa idan aka je gona, sai ya canza maka gaba ɗaya kamar. Sai na gan shi ba shi ba dungo, sai na fara tsoron shi har da muka dawo, sai shi tukuna da ya bude mana kofar wasa. So na Allah idan suka zo maka da zancen ranar lahira, ko kuma idan suka fuskanci ranar lahira, sai ga haka wayannan mutanen suna jira ne lokacin mutuwa ta musu, suna jiran mutuwa ne. Ba mu da mutuwa take zuwa mana bakatanta ba, su ba ta zuwa musu bakatanta. Ba mu da mala'ika mutuwa yake zuwa mana ba zato ba tsammani ba. Kyalar waya wadda take cewa imaman mu suna mutuwa ne a lokacin da suka sani, kuma su ma suke zaba maka kansu lokacin mutuwa. Kyalar wannan ruwaya da, saboda akwai fassarori daban-daban da malamai suke bata, akwai itibarori daban-daban da malamai suke bata, ba tare da na shiga wannan ba. Amma zaka tarar da cewa idan lokacin mutuwa yayi, to ka dauki waɗanda suka tasirantu da su, ko Imam Ar-Rahil Quddus sirru ka dauka, za ka ga tun yaushe ta tara kayansa. Imam Ar-Rahil kafin nasarar revolution, za ka ga cewa kai tun zaman shi a Iraki, za ka ga cewa in za ka yi lissafin abubuwan da aka gaya maka na rayuwarsa, za ka ga mutum ne wanda ya tattala kansa, ya tattara kayansa. At any time suna jiran mutuwa ne. To ba su ba waɗanda za ka yi cewa sun riga sun ɗauki, sun kutsa wani tafarki wanda duniyan nan an sa ido ana so a gabayansu. Akwai waɗanda ba haka nan ba da su ba su kutsa kai cikin wannan lamarin ba, ba su samu kansu cikin wannan ba.
ta wani bangaren suka kutsa rayuwarsu, amma za ka zo ka tarar da cewa ko da yaushe kayansu a tanaje yake. sai ta lamar ashi na jefi za ka gan ana karanta maka yadda suka rayu da abubuwan da suke faɗa da inda suke tanajin kaza a aje, suna wasici da a sa mana kaza a cikin likafanin mu mutu a yi mana kaza, kai kasan suna tanajin tafiya. wanda a mu a yanzu wasiyoyi ma sai ka ga suna neman su yi mana wahala. Wasiya, ka rubuta wasiyanka, ina mutu kaza za a yi, ina mutu kaza za a yi, sai ga yana neman wahala, kamar mutuwa ba za ta zo ba. kamar kai kana ganin cewa za ka yi wasu shekara 10 ko 20 ko 30 ko 40 ko 50, a makalli wannan kamar ba za mu mutu ba, a daidai lokacin kuma in wajen kallon mutuwa makalli kamar ba za mu ƙara rayuwa ba. mutane jikan mu haka nan hannun guda biyu. sai da zahara salamullahi alaiha kafin lahazar ƙarshe na shahadanta a wannan rana wadda ta yi shahada a ciki, ta kasance kwance a kan gadanta. Kun san sababin mutuwa ɗin shahada ce, rasuwan shahadar Fatima salamullahi alaiha, ba tare da mun karanta saboda baƙin ran da ke tattare da abin da ya faru a baya ba, don kala biyu ne a baya. wala Allah majalisun da aka muku wannan majalisun shahadar ta ne. bayan wannan ciwon da aka sata a ciki, barin da ta yi ya ɗeba abin da ya ɗeba a jikinta, ya raunana abin da ya raunana a jikinta salamullahi alaiha. babu abin da ya saura mata sai haikali, kamar yadda suke faɗa wasu ruwayoyin, sai haikali kawai, haikalul uzma, sai kamar yadda bahaushe yake cewa wani abu mai kaman kashi da rai ya rage salamullahi alaiha. sosai ta yi ru'uya kuma sadika ne wannan ru'uya din. sai ta ga mahaifinta a cikin ru'uya din yana ce mata halummi ilayya ya bunayya, yazo zuwa gare ni yake iyata, fa inni ilayki mushtaqun, ina son ganin ki, ina ishtiyaqi zuwa gare ki. sai ke ce mata antil layla indi, a wuri na zaki, a wannan daren zaki zo gurina. ta farka salamullahi alaiha. Fadima sai dai a zo mata tambayan mafarki, ba ita ta je wurin wani ta tambaye mai wannan mafarkin yake nufi ba. ta ji miraran manzon Allah yana wada, kuma ta san ya koya mata man ra'ani faqad ra'ani, wanda ya ru'uya ta ra'ani. to saboda haka ta ji shi so da yawa yana faɗan haka. to saboda haka nan da ta bude idanta, nishadin ta ya dawo jikinta, sai ta koma kan ayyukanta na yau da gobe. lokacin da za ta koma ta tanaji kanta, ta san cewa yau ranar mutuwa ne, tana son mutuwa ya zo mata a lokacin da take hidimominta. amma abin mamaki shi ne, abin da nake faɗa mana kenan, mu lokacin da za mu tsammanin mutuwa saboda wani rashin lafiya duk sai kome jirkice mana, amma ita saboda rayuwar ɗungun ɗinta akwai wannan istidadin a tare da ita. dudu shekara 18 ne. nan da sati 2-3 za ku ji a majalisun haihuwarta ci an haife ta shekara 5 bayan aiko babanta. shi ne abin da ahalbai suka tafi a kai. ta yi wa fati kwana 75 ko kwana 40 bayan manzan Allah, shekara ta 11 bayan hijira, a cikin watar jumadal zane, cikin wannan wata ta yi. wasu sun ce a watar jiya, a cikin wannan watan ta yi shahada. so idan ka hada shekarunta shekara 5 bayan aiko manzan Allah kafin a hijira da shekara 8, ka kenan za a yi hijira tana yi shekara 8. bayan an hijira da yan shekaru kaɗan ta aure Imam Ali alayhi salam, sannan ta rayu tare da manzon Allah a tsawon rayuwar Madina shekara 10 ga shekara 8. nawa kenan kada dungun rayuwar sai da Fatima salamullahi alaiha a duniya shekara 18 a duniya. shine yake daga abun ban mamaki ya zamanto yar shekara 18 ta gabatar da irin abin da Fatima salamullahi alaiha ta gabatar. ba kawai ta gabatar ba, a'a ta zamanto a bar koyin maza da mata. ta zamanto misdaƙin wasu mutane waɗanda Allah subhanahu wataala yake hakaito rayuwarsu da cewa mene ko yake umarcinsu da su faɗa, wanda shine hakikanin rayuwarsu. inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. rayuwar dungun dinta har mutuwar lillahi rabbil alamin. da aka ba mamaki ka ji su suna faɗin fa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'ath hayya. amincin Allah gare ni ranar da aka haife ni da ranar zan mutu. har ranar da zan mutu ranar amincin Allah ne, da ranar da zan tashi bayan mutuwa. so salamullahi alaiha tana cikin
waɗanda suka zamanto mafiya alkhairin waɗanda suke amincin Allah ya tabbata ga rayuwarta a lokacin da aka haife ta, rayuwarta gaba ɗaya amincin Allah, sannan lokacin da ta bar duniya ta yi shahada da lokacin da za ta tashi ranar tashin alkiyama. Duk da haka salamullahi alaiha sai da ta koma a cikin 'yan sa'annan da suka rage ta bar duniya, sai da fara mata zahar salamullahi alaiha, wasu ce bisa rarrafe, wasu ce tana bin bango saboda babu karfin jiki, ta koma ayyukanta na gida, abin da ya rage mata na aikin gida na wajibin gida sai da ta je ta aikata shi salamullahi alaiha, a inda ta zo tana wanke kayan 'ya'yanta a wata ruwaya da hannunta, an ce hannun suna rawa, hannunta na rawa tana wanke hannun a kayan 'ya'yanta. Sannan Hassan da Husaini ta yi musu wanka salamullahi alaihima, har lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya shigo ya ganta a wannan hali din, sai da idan shi ya cika da hawaye. A wannan halin rashin lafiyan Fatimatu Zahra baki bar wahalhalin gida ba, dama manzon Allah ya gaya mata cewa ki ɗanɗana ɗacin rayuwa na duniya, saboda ita ce wadda take yin shara har tufafinta ya kura, ita ce wadda take hura wuta har tufafinta a ji ƙaurin wuta a jikinsa, ita ce wadda take nika abin da za a ci a gidanta har hannunta ya bororo, alhali ita ce 'yar manzon Allah, ita ce first lady ta duniya gaba daya, first lady ta duniya gaba daya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da first lady a matsayin mace, amma yana da mene, yana da first lady a matsayin ya, wadda ya ishara zuwa gare ta a cewa Fadima tsoka ce gare ni, duk abin da ya bata mata ya bata mun, duk abin da ya dadada mata ya dadada mun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi wannan. Imam Ali alaihi salam ya tausaya mata sosai a lokacin da ya ganta tana aikin wahala a cikin gida, a lokacin da take da lafiya ma yana tausaya mata, balle yanzu da bata da lafiya. Saboda haka nan yana tambayanta dan menene zaki ringa wahala da kanki haka, wala Allah wasu ruwayoyi su nuna mana ya kama ta ya daga ta ya tafi da ita gida, ya koma da ita kai makwanci, ya ce mata ta kwanta ta ci gaba da hutawa, kada ta ƙara wahal da kanta da irin wannan. A ƙarshe sai da Zahara a wannan mudda din sai da ta yi wasici ga Amirul Mu'minin salamullahi alaihi. Amirul Mu'minin ya rashin manzon Allah ba a dade ba, Fatimatu Zahara kanta ta yi rashin manzon Allah ba a dade ba, al'umman musulmi gaba ɗaya sun rashin manzon Allah ba a dade ba. A wasu ruwayoyi kwana 40 ne, a wasu ruwayoyi kwana 75 kamar yadda Imam Rahil ya tafi kai, wasu sun ce kwana 90, wata uku har da kwana 5. Saboda haka nan bari mai adoptin din ɗaya daga cikin matsakaicin ruwayoyin na Imam Rahil Qudus sirruhu. Saboda haka nan idan ya zama to Fatima ba ta da lafiya yanzu, yaya ne Amirul Mu'minin ne zai ci a cikin zuciyarsa? Bai gama jin mutuwan manzon Allah ba, bai gama jin rabuwa da manzon Allah ba, bai gama rashin manzon Allah ba. Yanzu irin Fatimatu Zahra ta zo ta fita daga cikin rayuwarsa da wannan siga din, musamman kuma ta sha wahala a rayuwa, musamman kuma abubuwan takaici. Ita ce wadda take faɗin cewa da ranaku wato sun fuskanci irin bakin cikin da zuciyata ta fuskanta, to da yini su aka yayyafa ma abun da rayuwata aka yayyafa musu da sun zama darare. Wato duk da hasken rana din nan da yini yake haskakowa da shi, to da ya fuskanci irin abun da na fuskanta, to da dare zai wannan yini din zai zama. Amirul Mu'minin salamullahi alaihi yana wurin Fadima a lokacin da take masa wasici, take cewa ya Ali, ina yi maka wasicin da nake fatan ka zartar da shi, yabna am, ya kai dan amina, innahu qad nu'itu ila nafsi wa innani la ara ma bi illa annani lahiqatun bi abi sa'atan ba'da sa'a. Take cewa kai dan ammu, haka suke ce ma dan uwa wanda yake dan ammu ne, saboda Abu Talib ammunta ne. Ya kai dan amina, hakika ina ganin rayuwata ta kare, ba wani abu nake gani dangane da rayuwata ba face sa'a bayan sa'a cewa zan hadu da manzon Allah nan ba da dadewa ba. Wa ana usika bi ashiya'in fi qalbi, ina yi maka wasici da wasu abubuwa cikin zuciyata. Imam Ali alayhi salam yake cewa ausini bima ahbabti ya binta rasulillah, yake cewa ki yi wasici da duk abin da kika so ya ke yar manzon Allah. Ya zauna daidai kanta, sannan ya fitar da duk wanda ke cikin gidan daga cikin gidan, sannan sai take cewa salamullahi alaiha, yabna am ma ahattani kadhiba
wala kha'ina wala khalaftuka منذ ما ashartani take cewa ya dan amina baka sanni da ƙarya ba, ban taba maka ƙarya ba, ban taba ha'intar ka ba, sannan ban taba saba maka ba tun lokacin da aka hada mu aure, tun lokacin da ka sani. Imam Ali alayhi salam yake ce ma'azallah, Allah ubangiji kariya, anta a'lamu billah, ai sanayyaki da Allah yafi karfin haka, wa abarra wa atqa wa akramu wa ashadda khawfan min Allah min an uwabbakaki bi mukhalafati. Ai takawaki da tsoron Allahnki da karamcinki ai sun fi tsananin a ce, sun fi karfin a ce na zarke ki da saba mu. Wa qad azza alayya mafaraqatuki, hakika rabuwa da ke yayi min karfi da yawa, wa faqadiki rashinki yayi min tasiri da yawa, illa annahu amrun la budda minhu, sai da shi wannan al'amari ne ba maka, kullu nafsin za'iqatul maut, ko rai za ta dandana. Wallahi laqad jaddati alayya musibata rasulillah, hakika kin jaddada min rashin manzan Allah da makokin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa qad azumat wafatuki wa faqaduki fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika rashinki da wafatinki za su girmama gare ni, ba abin da zan ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Min musibatin ma afja'aha, da wata masifa menene yafi tabaranta ta tayar da hankali, wa alamaha me yafi ta radadi da zafi, wa ahzanaha me yafi ta bakin ciki. hazihi musibatul la za minha wa raziyatullah khalfa minha. wannan wani makoki ne wadda ba irin makokin da zaka iya siffanta shi da shi, ba irin wani abu da zai musanya shi a baya. sannan suka yi kuka dukansu a daidai wannan lokacin. sannan amirul mu'minin salamullahi alaihi ya kama kanta salamullahi alaiha, ya rungumo ta zuwa kirjinsa, sannan yake ce mata ausini bima shi'iti, ki wasici da duk abin da kika so, fa innaki tajidni insha Allah wafiyan, zaki same ni in Allah ya yarda mai cika abin da kika yi wasici. amri kullama amartani bi, zan zartar da duk abin da kika horo ne da shi. wa akhtara amriki ala amri, zan kuma zabi umarni al'amarinki da horonki akan abin da ya shafi al'amarina. to sai salamullahi alaiha Fadima take cewa jazakallahu khairan, Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, khairal jaza yabna am, usika awwalan an tatazawwaja ba'd, take ce ina maka wasici da kai aure a bayana, kada zama da niyya hana ka aure kai aure. fa innar rijala la budda lahum minan nisa, saboda maza ba su da makawa, suna bukatar mata tare da su. usika Allah ya shahada ahadun janazati, daga cikin abubuwan da ta faɗa, ina yi maka wasici da kaɗaya daga cikin kar wanda ya halarci jana'iza na min haula illazina zalamuni, daga waɗanda suka zalunce ni, fa innahum aduwwi wa aduwwi rasulillah, saboda su makiyana ne kuma makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. wala tatruk an yusalli alayya ahadun minhum, kada ka bar ɗayan sai mun sallah, wala min atba'ihim, haka nan daga mabiyansu. wa azikni fil layl wa adfinni fil layl, ka rufe ni da daddare, idza hada'atul uyun wa namatul absaru, idan idanuwa suka natsu kuma gannai suka yi bacci. wannan shine zo a cikin rawdatul wa'izin mujalladi na 1 shafi na 151 wacce ruwaya idza hada'atul aswaq wa namatul uyun, wasu ruwaya din kenan. sannan ta ci gaba da cewa ibn al-am, ya kai dan am, idza qadaitu nahbi, in har a raina ya fita daga gare ni, fagsilni kai mun wanka, wala takshif anni, kada ka bayyana ni mutane su gani. ma'ana a takaitattun kamar yadda Imam Ali zai aikata, ba sai an sanar da jana'iza na ba. bayan ni dahiratun mutahhara, saboda ni mai tsarki ce a ba tsarkakewa. wa hannatni bi fadl hanut abi rasulillah, kai min a hanuti, kun san abubuwan da ake shafawa a musalla a cikin babin matattu kun sani, to ta ce kai min wannan hanuti din da abin da ya saura na hanutun manzon Allah, wanda aka yi manzon Allah ya saura, to ni ma kai min da shi wannan da shi za ka yi min. to sannan kuma take cewa wa salli alayya, kai sallah gare ni, wal yusalli ma'aka al'adna fal adna, na kusa sannan na kusa sune za su yi sallah tare da kai min ahlul baiti, daga mutanen gidana. wa adfinni laylan la naharan, ka binne ni da daddare ba da rana ba. wa sirran la jaharan, a ɓoye ba a bayyana ba. sannan take cewa
wa affi mawdu'a qabri ka boye wurin kabarina wala tashhad janaza wala yashhad janazati ahadan mimman zalamani ta yanda ba za su ɗaya daga cikin wanda nan ya sa ahadan amma ya kamata a cikin ka'idan nawa ya zama ahadun ɗaya daga cikin wayanda suka zalunce ni ba za su halarci jana'iza ta ba haka yazo a cikin bihar al-anwar a mujalladi na 43 shafi na 170 da shafi na 192 ibnu abbas yana ruwaito cewa bayan wannan wasici na fatar baki ga abin da Fatima salamullahi alaiha ta rubuta a rubuce na wasiya tana cewa haza ma ausad bihi Fatima bintu Muhammadin bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wannan shine wasiyar Fatima abinda Fatima take wasici da shi yar manzon Allah awsat wa hiya tashhadu an la ilaha illallah tana wasici alhali tana shaida babu abin bauta sai Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da cewa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne wa annal jannata haqqun cewa aljanna gaskiya ne wan nar haqqun cewa wuta gaskiya ne wa annas sa'ata atiyatun la rayba fiha da cewa sakamako ranan hisabi zai bayyana ko shakka babu wa anna Allah yab'ath man fil qubur da cewa Allah zai tada wayanda suke cikin kaburbura ya ali ana Fatima bint Muhammad ya kai alini ce Fatima yar Muhammad zawwajana Allah minka li akuna laka fid dunya wal akhirah Allah ne ya aurar da ni gare ka don ya zamanto na zama taka a duniya da lahira anta aula bi min ghairi kai ne ka fi cancanta ta ba wani na ba wata ta ba ma'ana kai na wani tana cewa hannatni wa gassalni wa kaffinni kai mun hunuti ka wanke ni sannan kai mun likafani bil layl duka wannan su zama da daddare wa salli alayya sannan kai mun sallah wa dfinni bil layl sannan ka binne ni da daddare wala tu'lim ahadan kada ka sanar da kowa wa astaudi'uka Allah ina maka sallama wa waqra anni an waladai waqra alayya ala waladayya al-Hasan wal Husayn yani ka karanta kai sallama assalamu ila yawmil qiyamah ka san kai gaisuwa zuwa ga Hassan da Husaini har zuwa ranar tashin alkiyama lokacin fitar ranta za ku ji ta ce Hassan da Husaini su fita saboda haka nan ba dauki ranta a lokacin suna nan ba wannan yana cikin bihar anwar a wancan shafi da muka faɗa barin shallake na'ashi na farko wanda imamu sadiq salamullahi alaihi ya faɗa cewa awwalu na'ashi na uhdisa fil islam na'ashi fatima farkon na'ashi wato abin da ake dora gawa kenan da aka fara kirkira cikin addinin musulunci shine na Fatima salamullahi alaiha dan menene ya faɗa haka nan saboda wani lamari saboda ita ce farkon mace akwai abubuwan akwai al'adun da ake yi wa mata to shikenan kafin ta bar duniya ta ce ga abin da za a yi mata ta yadda wancan al'adar abashi kuma Asma'u bintu Umays ta aikata wannan shine farkon abin da aka aikata saboda ita ce farkon mace abin da ake aikatawa din mace ce mata ne ake yi wa haka kuma bai kamata ba saboda haka ita ta hana a yi kuma ba a yi ba saboda haka daga kanta in wannan al'amura din sai aka dena shi to a lokacin da ta zo lahaza ta ƙarshe na rayuwanta lokacin da ranta zai fita salamullahi alaiha an ce sai da Fatima salamullahi alaiha sai ta cira ta zuwa gadanta wata ruwaya ta ce a yi mata shimfiɗa a tsakar gida ko kuma a tsakar ɗakinta salamullahi alaiha wasu sun ce kuma a'a sun ce a yi mata shimfiɗa amma dai a tsakar gida ne wato wasu ɗalbait sannan ta kwanta tana kallon alƙibla kuma a rigingine ta yadda inda za ta zauna za ta kalla alƙibla haka ake san mamaci ko da yaushe in za ku tuna a cikin wasailul amaliya an ce mamaci ana son a kai shi musallansa sannan a kwantar da shi a bayansa sannan kafirin sai fita ta yadda in ya zauna zai kalla alƙibla sannan a miƙar da kafafuwansa miƙar da hannuwansa ta yadda abubuwan duk lokacin gaban wannan ba su aiki duk gaban da kabar mutum a haka in jikin ya sanyi a haka zai zama to mustahabbi ne duk waɗannan imam ya faɗa cikin tarihi wasila wala Allah cikin sauran saloli da kuka karanta za ku tuna an faɗa haka salamullahi alaiha tana kallon alƙibla wasu ruwayoyi sun ce sai da ta tura sai da Zainab da Ummu Kulsum zuwa wasu gidajen Hashimawa mata don kada su shaida mutuwar mahaifiyarsu ku duba irin tausayi na sayyida Zahra salamullahi alaiha wannan yana babin tausayi da babin shafaka a kansu cewa sadamar musifan nan musamman ba su dade da rashin kakansu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba to sannan kuma Imam Ali alaihi salam yana wani
wuri baya gida wala Allah yana wurin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi Madina yana makabartar manzan Allah yana makwancin manzan Allah yana addu'o'i a wannan lokacin. Wasu ruwayoyin haka suka faɗa. Asma bintu Umays ta zo wurin Fatima Zahra salamullahi alaiha a lokacin da wafati ya zo mata. Take cewa sai da Zahra salamullahi alaiha ta aika sanda Husaini. Asma'u take cewa da za ta garan fitar ran sai da Fatima sai ta ce Hassan da Husaini su je wurin Imam Ali alayhi salam su sanar da shi cewa ga halin da Fatima take ciki. To a tsakanin tafiyansu da dawowansu shine lokacin wafatin Ausruwaye, wato dai bata wafati ta rintsa idanta Hassan da Husaini suna kallanta ba, kamar yadda za ku ji haka. Lokacin da wafati ya zo masa da Fatima ta Zahra salamullahi alaiha tana cewa ga Jibra'ilu nan ya zo min da kafo. Tana cewa afwan Jibra'ilu ya zo wurin manzon Allah da kafo. Kun san wannan abin da ake humutsi da shi kafur. Ta zo da kafur wanda muke kira kafura nan ko, ta zo da kafur daga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasa shi gida uku, kashi ɗaya nashi, sannan ya ban mana kashi biyu, kashi ɗaya na Imam Ali, kashi ɗaya kuma na ita Fatima salamullahi alaihi. Wa kana 40 dirhaman, kimarsa dirhami 40 ne. Afwan li wa kana 40 dirhaman, take cewa ina da dirhami 40. Afwan ya Asma, tana cewa ke Asma ki zo min da sauran wannan hunutsin da babana ya zo ya bari a wuri kaza a wuri kaza, sai ki sanya shi daidai kaina. Shine tema Imam Ali wasici da cewa ya yi mata amfani da shi, ki aje daidai kaina. Lokacin nan take cewa Asma'u take cewa kamar yadda ta yi sai na yi mata. Sannan take ce ma Asma'u ta zo mata da abun alwala, ta zo mata da abun alwala inda take kwance, ta taimaka mata ta yi alwala. To sannan kuma ta yi sallah, ta shirya yin sallah. Amma kafin nan ta ce ki zo min da turare na wanda nake sawa. Ta kawo mata turarenta, ta ce ki kawo min sababbin kayana. Ta zo mata da sababbin kayanta, to a kansu ta yi sallah din. To sannan ta yi sujjada, tana faɗi tana cewa in tazari ne hani'an wadda ne yake cewa ki dan fita waje ki bar ni na wani lokaci, amma ki sallama da ni, ki kira ni wada aini, ki kira ni fa in ajabtuki, in hanna an samu ki kira to shikenan kin san ina da rai kenan. Wa illa in ko ban an samu ki ba fa alami anni qadimtu ala abi fa arsili ila ali alayhi salam. To ki san lokacin ne kuma nayi wafati, na hadu da mahaifina manzon Allah, sai ki aikawa Ali bin Abi Talib shine da dauki nauyin sauran. A lokacin da Fatima salamullahi alaiha ta shiga halin ihtidari, Fatima salamullahi alaiha mala'ikan mutuwa ya zo mata kenan. Akwai ruwayoyi daban-daban wanda ba zan shige su ba, amma dai a cikin abin da dole ba zan ƙetare shi ba, tana faɗin assalamu ala Jibra'il, assalamu ala rasulillah. Tana nufin Allahumma ma'a rasulillah, ma'a rasulika, Allahumma fi ridwanika wa jawarika wa darika darus salam. Tana cewa assalamu ala Jibra'il, Jibril ya shigo kenan ko. Tana cewa assalamu ala rasulillah, ya ubangiji tare da manzanka, ya ubangiji tare da yardanka, ya ubangiji kusanci zuwa gare ka, ya ubangiji daruka darus salam, ai gurinka nan ne gurin aminci. Sannan ta ce hazihi mawaqibu ahlus samawat wa hadha Jibra'il, take cewa nan shine mawkibobin mutanen sama. Kun san Fatima salamullahi alaiha an karbe ta da mawkibi ne, mawkibobin mutanen sama sun yi mawkibi jama'a da komai nasu. Na cewa wannan shine mawkibobi daban-daban na mutanen sama. Wannan shine Jibra'ilu, wannan shine manzon Allah yana cewa bunayya, yana cewa yake ta aqdimi, yake ki gabato ni, ki gabato gurin abin da ke gare ni yafi alkhairi gare ki. Fatima salamullahi alaihi salam sai ta bude idanta, tana cewa wa alaikas salam ya qabidal arwah, aminci Allah ya tabbata gare ka mai karbar rai. Ajil bi wala tu'azzibni, tana cewa ka gaggauta daukar raina, kada kai azabtar da ni. Sannan tana cewa ilaika rabbi la ilanna, ubangiji na zuwa gare ka ba zuwa wuta ba, ya ubangiji ka karbe da zuwa gare ka, ubangiji ka kare ni daga. Idan Fatima ta Zahra salamullahi alaiha tana fadin wannan, wanda ba Fatima mai zai a lokacin fitar rai din nan, ya ubangiji muna roƙonka, ya ubangiji ka azabtar da mu, ba za mu iya dauka azaba, ya ubangiji kai mana rahama, ya ubangiji kai mana rahama.
ya ubangiji ka tausaya mana a wannan rana mawuyacin lokaci da yan uwa zaman kabari yana da wahala wuce sirati yana da wahala karɓar rai yana da wahala wayannan lamura ba masu sauki bane haurin ba su ba kun ji safadu masalamullahi alaihi tana faɗin cewa ila rabbi ilaika ya rabbi ilai la ilanna ya ubangiji zuwa gare ka ba zuwa wuta ba tana faɗin haka nan sannan ta rufe idan ta miƙe ƙafafuwanta ta miƙe hannunta wannan shine abin da nake gaya ma yan uwa na shirin wayannan mutanen wato suna tanajin kansu kafin lokacin sai asma'u bintu umais ta kira ta bata ji ta amsa mata ba sai ta yaya labulan ɗaki din sai ta buɗe fuskanta sai ga ta fatima ta zahra salamullahi alaiha tana kwance ta bar duniya ranta ya fita daga jikinta asma'u bintu umais ta faɗa kanta tana cewa ya fadima idza qadimti ila abiki rasulillah ya ke fatima idan kika je rubuwa banki manzon Allah bakarnihi salam ana asma'u bintu umais ki mishi sallama ki karanta mishi sallama na ne asma'u bintu umais sai ga Hassan da Usaid salamullahi alaihi ma sun shigo a lokacin da suka shigo sai suka samu wannan hali mahaifiyarsa a kwance sannan ga asma'u tana kwance a kanta yake cewa asma menene yake faruwa menene yake samun mahaifiyar mu a wannan lokacin menene yake faruwa yanayin ya canza take cewa ya ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mahaifiyan ku ta bar duniya mahaifiyan ku Allah ya mutu da su Imam Hassan salamullahi alaihi ya faɗa kan Fatima salamullahi yana ya umma kallimi ni ya umma yana mahaifiyata uwata mahaifiyata ki magana da ni kafare na fita daga jikita ki mun magana ki ce mun wani abu Imam Hussein salamullahi alaihi shi ma je daidai kafanta ya rike kafafuwanta ya kwanta a jikinta yana cewa ana ibn kil Hussein ni ne danki Husaini kallimi ni kabla an yasda qalbi famu ki magana da ni kafin zuciyata ta tsage mutu makoki tasirantuwa da rashin mahaifiyarsu salamullahi alaiha asma'u take ce musu ku tafi ku gaya ma mahaifinku halin da ake ciki da gudu suka tafi gurin mahaifinsu zuwa masallaci suka daga sautinsu da kuka saboda haka nan lokacin duk sahabbai suka gane su ma da suka ga suna kuka sahabban da ke nan wurin su ma suka fashe da kuka suna tambayar su menene ya same ku suna faɗin cewa mahaifiyar mu Fatima ta bar duniya wannan shine zuwa cikin Bihar al-Anwar mujalladi na 43 shafi na 186 ya aka raka Fatima salamullahi alaiha mutane sun yi ta kuka Madina ta dau zafi yar manzon Allah ta bar duniya aka ce an jaddada makokin manzon Allah wanda ba a dade da yinsa ba saboda gaba ɗaya Madina kowa yana yin kuka maza da mata yara da manya mutane hankalinsu ya tashi aka ce yanayin ya koma kamar yanda ranar da aka karbi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam maza da mata suka hada gidan Banu Hashim musamman yan Banu Hashim suka hada gidan Fatima salamullahi alaiha suna kuka suna daga murya sannan mutane suna tafiya wurin alamirul mu'minin salamullahi alaihi lokacin yana zaune tare da Hassan da Husaina a gabansa suna yin kuka Ummu Kulsum ta fito tana faɗin ya abata ya Rasulullah tana kiran mahaifinta manzon Allah tana cewa ya abata ya Rasulullah al'ana hakkan faqadnaka hakika yanzu ne muka yi rashin kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalika ba'dahu abada mun rasa ka rashin da babu haduwa tare da shi har abada saboda kun san Fatima an ce ta yi kama da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sosai kamar yadda ruwayoyi za su zo nan gaba a lokacin ranar haihuwanta insha Allah mutane suka haɗu suka yi dandazo a gidan suna jiran a fito da jana'iza don su yi jana'iza sallah Abu Zar al-Ghaffari ya fito yana cewa in sarrafu yake cewa ku tafi yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za a jinkirta fito da ita har zuwa gobe Abubakar da Umar suka zo wurin Ali alaihi salam suna ce masa ya Abul Hasan karka gabace mu akan sallah ga yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda yana da fassarorinsa daban-daban suna son su yi halarci dukkan abin da za a yi na jana'izar 'yan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam tare da tasirin da suke da shi akan abubuwan da suka faru a bayanta da shahadarta za ka duba cikin Bihar al-Anwar akwai wannan a shafi na 199 a mujalladi na 43 mutane suka rarrabu suna tsammanin cewa sai da safe za a yi jana'izar sai da Fatima salamullahi alaiha amma Imam Ali alayhi salam shi bai mutane suna dauke kafa
ya tashi ya mata wanka, ya mata likafani tare da Asma'u a wannan dare din. Sannan ya kira Hassan da Hussein salamullahi alaihi, ya ce ya Hassan ya Hussein ya Zainab ya Ummu Kulsum, ya ku Ummu Kulsum, halummu ku taho ku zo ku ga mahaifiyar ku ganin ƙarshe, saboda daga yanzu shikenan aka riga aka rufe ta. Yana cewa fa hazal firaq wal liqal janna, gani na duniya ya kare, wannan shine rabuwa na wannan duniya, ba za ku ƙara haɗuwa ba sai aljanna insha Allah. To sa amirul mu'minin salamullahi alaihi ya kira su, suka zo suka kare makoki a gurin nan. Sannan ya ma jana'izar sallah salamullahi alaihi. A lokacin sallah yake cewa Allahumma hazihi bintu nabiyyi, wannan yar annabinka ne Fadima, akhrajtaha min az-zulumati ila an-nur, kai ne wanda ka fitar da ita daga duhu, daga wannan duniya din ya zuwa ga haske. Fa za mailan fi mail, saboda haka ta zamanto tana haske, tana haskakawa a kowane taki daga cikin takin abin da yake zuwa a gaba. Bayan sautuka sun kwanta din, idanuwa sun yi bacci, janibin dare ya ja, amirul mu'minin salamullahi alaihi ya gabata da Abbas, da Fadl bin Abbas, da wani mutum na hudu, suka dauki wannan jike mai tsarki na Fatima salamullahi alaihi. Hassan da Husaini suka raka su, da Aqil da Salman da Abu Zar da Miqdad da Buraida da Ammar, duk suka raka wannan gawa. Haka yazo a cikin shafi na 43 na cikin Bihar al-Anwar, mujalladi na 43 shafi na 199. Imam Ali alayhi salam ya sauka a cikin kabarinta, kabarin da aka yi mata ya sauka a ciki, ya karbi gawanta, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kwantar da ita cikin lahadinta. Sannan yake cewa ya wannan kasa, astaudu iki wa dai ina aje miki adana ta, ina baki ajiyan azi binti rasulullah, wannan yar manzon Allah ce. Bismillahir rahmanir rahim, yace bismillah wa billah wa ala millati rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallamtuka ayyatuha as-siddiqa ila man huwa aula bihi minni, yake wannan siddiqatu tahira, na mika ke zuwa ga wanda yafi cancantan ki akai da. Wa raditu laki bima radiyallahu ta'ala laki, na yaddan miki abinda duk Allah subhanahu wataala ya yaddan miki. Sannan ya karanta mata abinda zai karanta, minha khalaqnakum wa minha wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ya karanta a wannan kabari din. Sannan ya fita daga kabari din, wanda suka halarci wurin suka ci gaba da zuba ƙasa akan yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ta bar tambayar tana jaddaduwa ko da yaushe. Wala ayyul umuri tudfani laylan, saboda wani dalili ne aka rufe da daddare. Bid'atul mustafa wa yu'fa saraha, yar annabin Allah, yar annabi Muhammadu aka binne ta da daddare kuma aka boye kabarburanta. Me yasa haka? Wannan tambayan ita ya kamata. Fa madha to hiya a'zamun nas shajawa, ta tafi alhali ita ce mafiya girman mutane cikin bakin ciki. Fi fammu dahar gussatan min jawaha, ta tafi a cikin zamani. Ba za ka ce ga kabari inda za ka je ka kawo mata ziyara ko wani abu na ambatanta ba, da gangar ta bar wannan kamar yadda muka yi, don ko da yaushe a jiyal da za su zo suna tambaya dan me haka ya faru. Sannan salamullahi alaiha, imamu alaihi salam ya sallama da ita. Marasimu daban bayan an gama, sai bakin ciki ya kara dawo ma amirul mu'minin salamullahi alaihi. amma amirul mu'minin da sauri ya ce to mutane su babbar gurin, ya sallame su. Lokacin da ya kakkaba hannunsa daga ƙasan kabarinta, bakin cikin ya ƙara dawo masa. Wannan bid'atul rasul ne, wannan matarsa ce alwadud, wanda yake kauna sosai, wadda ta kasance tare da shi a mafi tsarkin rayuwa, a mafi kyawun rayuwa, wadda ta rayu gaba ɗayanta izahi ne, a gaba ɗayanta tafiya ne da sadaukar da kai, gaba ɗayanta isari ne. Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi da dama wanda yake nuna yadda ta yi isari, ta gabatar da bukatun wasu akan bukatunta, wadda ta gabatar saboda amirul mu'minin da hanyar amirul mu'minin, ta kutsa kanta cikin dukkan bakin ciki da dukkan masifu, ta shiga dukkan tashin hankali, ta zubar da hawaye ba dan kadan ba saboda amirul mu'minin alaihi salam. Saboda haka imam salamullahi alaihi ya je wurin, ya fuskantar da fuskansa wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka san a baqi'a aka binne ta, sannan suka san kabarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, za su san ga baqi'a ga inda yake da kabarin manzon Allah. Kan ka baqi'a zaka kalli inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ziyara wanda ake son
a ringa yin ziyarci Fatimatu Zahra salamullahi alaiha yau muna Lahadi, haka ne, yau muna Lahadi kuma ranar ziyaranta ne tare da Amirul Mu'minin al-mumtahana allati imtahana Allah subhanahu wa ta'ala bi mumtahana hada, haka ne bihi. To sai fuskanci manzon Allah ya ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah anni, assalamu alayka an ibnatika wa habibatika, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah daga gare ni, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah daga yarka Fatima da masoyiyarka Fatima, qurrata ainika Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wa za'iratika wadda take ziyaranka ga ta nan mun kwantar da ita kusa da kai, wanda aka kwantar a cikin ƙasa kusa da kai ya rasulullah, a baki'ar da ke kusa da kai, wal muhtar lillah laha suratan laha qabika, wanda Allah subhanahu wataala ya zaba mata gaggawan haduwa da kai. Yana cewa ya rasulullah, Allah ya rasulullah, manzan Allah hakika sabari haƙuri na ya karanta da rashin ka ya rasulullah, rashin ka ya karanta haƙuri na, sannan rashin yarka ya ƙara karanta haƙuri na, haka nan yarka sayyidatun sa'il alamina ita ma rashin ta ya ƙara karanta min haƙuri, illa anna fi ta'assi li bi sunnatika, sai dai mun koyi da sunnar ka ya manzan Allah, da kuma abin da ka bar mana ya manzan Allah dangane da ta'aziyya, to a cikin haka akwai umarni. Don haka nan ya rasulullah ina bin umarnin Allah akan abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni. Hakika na ɗanɗana rashin ka ya rasulullah, na bayan ka yi wahalhaluwa kaina, bayan ka aiwatar da abin da ka aiwatar, sannan kuma ga shi ka sanya wadi'a ajiya a hannuna ya rasulullah, yake cewa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un faqad istarja'atul wadi'a, yake ce to hakika na dawo da wannan adana din, wa akhastar rahina wa ihtasalta zahara, lokacin da Imam Ali alayhi salam kenan yake kallon annabi yake faɗan haka nan, yake cewa na koma da ajiya din, sannan kuma abin da yake shine adana da jingina a wurina na hakika ya rasulullah gashi nan na aje shi inda ya kai, Fatimatu Zahra na mika ta inda ya wajaba a mika ta, saboda haka nan fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatimatu Zahra mutanen Makka sun zo da safe, mutanen Madina al'umma musulmi sun zo da safe, sun gidan da zuwa kofar gidan Ali alayhi salam, me suke so a wurin Ali alayhi salam, su yi ma Fatimatu Zahra sallah. Kafin su iso gidan Ali sai suka ji labarin ai an gama majana'izanta da daddare, saboda haka nan sai suka je suna neman kabarinta, su tona kabarinta. Imam Ali alayhi salam yana tambaya dan me, an je an gaya masa ya zo har makabarta din, ya zo har bakiya, ana so a tona kabarin Fatimatu Zahra bayan wafatinta. Anya a cikin cewa sallah kadai ake so al'ummar da suke son su sallah, wai dan baka yi ma Fatima sallah ba, in Ali shi kadai mata sallah bai wadatar ba, a ce ana son a tona kabarin Fatima a yanzu, anya ko zancen sallah ne ake zancen sa, ko ko wani abin daban ake zancen sa. Ala kulli hal sai suna cewa su suna son su yi sai sun tona kabarin nan na Fatima. Imam Ali alayhi salam anan wurin hakurin sa ya kare, anan wurin yace wallahi ba zai iya hakuri da wannan ba, ya zara takobin sa zuwa baqi'a. Mai magana yake cewa haza Ali ibn Abi Talib aqbala kama tarawnahu, wannan Ali ibn Abi Talib ne ga yana zuwa kamar yanda kuke gani, yaqsimu billah, yana rantsuwa ga Allah, la in hawwala min hadhihi alqubur hajar, yace idan aka dauke dutse daga wannan kabari din, dutse aka kauda shi daga inda yake, to lalle yake ce wannan saif din da kuke gani zai yanke wuyayen mutane, takobi na din nan da kuke gani, za ku san Ali bin Abi Talib yana nan, dan ya zuwa wannan lokacin wasu suna faɗi idza kan ka anni bi qa'ilukum yaqul idza kana hadha qutu ibn Abi Talib kad akhadahu ad-da'f, kaman ga mai zance yana zancen in wannan shine abincin Ali bin Abi Talib, rauni ya kama, suna kallon Ali bin Abi Talib baya cin irin abubuwan da suke ci, qutu Ali ko kun san menene, khubz Ali, nona Ali kamar yadda Farisa suke cewa, irin nau'in abin da yake ci ba irin abu ya jawo busasshen abu ya balla kaman biskit ya dan balla ya sha ruwa, shine iyakan shi, ya ci abincin shi kenan, shine abincin, ko da kidabinin sai sa bake ci ya daya biyu uku in yace sha ruwa ya ci maganin yunwa kenan, sai an jin wake ci. Ali bin Abi Talib shine so rashin yakin sa da rashin fitowa da takobi da rashin wancan, an na cewa yanzu ai rani yanzu Ali bin Abi Talib shekara 30 shekara ba yake cewa to lokacin da aka yi mafaduma yake cewa wallahi yanzu za ku san rauni ya kama ni ko bai kama ni ba,
lalle kawukan wasu mutane za su tashi. Duk wanda ya tura ku yi wannan aikin, dutse ɗaya in kuka cire shi daga kan kabarin Fatima kuka hawwala shi daga inda yake zuwa wani wuri, yake cewa kawuka za su tashi sama yanzu nan kuwa, ba da wani lokaci ba. Wani mutum yake cewa malaka ya Abul Hasan, me yasa me kai baban Hasan? Ai ba wani abu muke so ba, wallahi muna son lalle sai mun bude kabarin Fatima don mu mata sallah. Imam Ali alayhi salam ya buga hannunsa akan tufafinsa, ya motsa wannan mutum ɗin tukuna, ya kama wuyansa, ya kama kwallon rigansa, sai da ya ɗaga shi ya bar ƙasa. Yake cewa ya ibn sauda, amma haƙƙi faqad taraktu, amma haƙƙi na khalifanci na bar wannan, makhafata an yartadda nas, bisa tsoron kan mutane su ridda an dinihim daga addininsu. Wa amma kabaru Fatima, amma kabarin Fatima, fa wallazi nafsi bi nafsi ali biyadi, ina rantsuwa da wanda ran Ali yake hannunsa, la in rumta wa ashabaka shay'an, in kai nufin kai da mutanenka wani abu ne, min zalika akan haka, wai ka tono kabarinta ko kai wani abu, yake cewa al-asqiyanna al-ardha min damikum, zan shayar da kasar jinanan ku gaba daya. Imam Ali alayhi salam ya tsaya kyam. Abubakar ya zo yana ba shi haƙuri, yana ya Abul Hasan bi haƙƙi Rasulillah wa bi haƙƙi Fatima, dan darajar manzon Allah, dan darajar Fatima, illa khallaita an kyala wannan mutumin, fa inna ghayra fa'ilina shay'an takrahu, ba za mu aikata wani abu da baka so ba. Imam Ali alayhi salam ya kyale su suka tafi. Fatima Zahra salamullahi alaiha, rayuwar shekaru 18, wal halin shekaru 18. Ina kallon rayuwar Fatima salamullahi alaiha, sai in ce a wani lokaci ne Fatima ta yi dariya ne, a wani lokaci ne Fatima ta yi murmushi ne. Tana yin shekara 5, manzan Allah an aiko manzan Allah da shekara 5 aka haife ta. Kenan manzan Allah yana cikin halin bala'i da fitintunun mutanen Makka. A farkon da'awa an cutar da manzan Allah da cutar wanda babu irin shi a rayuwar Makka. An yi lokacin da manzan Allah yana ibada ko yana addu'a, sai aje a watsa mashi kazanta, a watsa mashi mahaifar rakumi, a kuma tsaya da takobi su Abu Lahab, su Abu Jahal, su tsaya da takobi cewa duk wanda ya zo ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kazantar da suka sa kan manzan Allah sai sun sare shi. Babu wanda yake iya zuwa ya yi ma manzan Allah sai Fatima Zahra salamullahi alaiha, ita kadai take zuwa ta yi ma manzan Allah wannan masifa da tana yin shekara 5 da shekara 6. Akwai lokacin da take cire ma manzan Allah wannan abu, tana kuka tana cire manzan Allah yana share mata hawaye, yana cewa addinin babanki zai saura, addinin babanki zai daukaka, Allah zai ɗaukaka wannan addinin. Ba kai shi yake kallo ba, saƙon yake kallo, saƙon zai zama wani abu nan gaban Allah yadda. Yana ba ta haƙuri, yana lallashin ta, yana gaya mata kalmomin faraci. Amma masifa iri-iri. Aka yi hijira tana yin shekara 8. Ko kuma ka faɗa cewa a wannan shirin tana yin shekara 7, tsakanin shekara 6 shekara 7 ba abin da ya tsaya. Tana yin shekara 6 ta ga Abu Talib, a shekara 7 ta ga Abu Talib yana kan gadon mutuwa. Ya zo ya bar duniya a disam shekara din mahaifiyar ta Khadija ta zo ta bar duniya. A yan wayannan shekara 3 da ke tsakanin tana yin shekara 5 da wancan masifar da aka yi shekara 3 karshe din nan, a daidai lokacin tana yin shekara 5 din, ta cika shekara 8 din ta a shi Abi Talib. An killace su lokacin, ba a sai daga gurin su, ba a sayarwa, ba a aura daga gurin su, ba a aurarwa, ba za su kai dabba su kasu ba a saya ba an killace su dungun, an ce a yi musu nau'in azaba irin wannan, azabar da tafi kowane raɗaɗi, ai sidelining din su ya zama to an yi isolating din su daga cikin al'umma gaba ɗaya. Sai da ɗayan su ya kasance yana bayan gida a bayan gidansa irin na awaki, saboda yawan cin ganyayyakin da ba a saba cin saboda ba abinci bane ba, su suka zama musu abinci saboda babu abinci. Fatima Zahra tana ai shekara nawa, shekara 7 zuwa shekara 8 duk tana cikin wannan halin, tun tana ai shekara 5. Sannan ta tashi ta koma ina, ta koma kuma suka koma Madina. Humum na mene? Humum na hijira. Lokacin da manzon Allah zai hijira, ai barin Fatima da kowa yayi. Saboda kai Imam Ali ne wanda ya dauko Fatima, alwal Fatima ai nan babi ne a tarihi. Ali da Fadimomi guda 4. Ba shine ya dauki Fadimomi guda 4 ya tafi da su a cikin akwai Fatima Zahra, ai bai aure ta ba lokacin. Saboda haka lokacin da ya tafi da ita a Madina, a lokacin idan za a samu wani dan tazara da sauki shine na wannan lokacin, amma lokacin kuma na sabon yanayi ne. Ka bar garinka, ka bar kasar ka bar al'ummar ka bar komai abinda yake nan ne ka sani, ka bari ka koma wani bakon guri. Kafin ka saba da wannan gurin sai ka dauki lokaci. Fatima Zahra ai karama ce, saboda haka nan bata saba da wannan yanayin ba, matanta da mahaifinta, ga rashin uwa, ga rashin
Abu Talib, wanda a tarihi za ku ji yanda ya nuna mata kauna da yanda mahaifiyarta ta saba da ita tun tana cikinta. Wannan al'amura za su dade a cikin zuciyarta, ba ta rabu da su ba su batta ba. Wannan bakin cikin ba zai tabbarin zuciyarta ba. Makokin mahaifiyarta, makokin Abu Talib, dukansu. Sannan kuma aka zo rayuwar Makka bakon guri. Manzon Allah wani lokacin da za a gina masallaci da kansa ya kasance yana daukan kasa yan uwa. Da kansa ya kasance yana daukan kasa. Kafiran Makka lokacin da manzon Allah ya hijira ba kyale shi suka yi ba. Bita da kulla ka dinga masa. Bayan ya hijira zuwa Madina, yan Madina sun karbe shi. A lokacin da mutanen Makka suka ce ba sa so, mutanen Madina suka cafki manzon Allah suka karbe shi, da shi da mutanen Madina da suka karbe shi duk an cutar da su. Saboda haka mutanen Makka su hada kai da wancan yau, su hada kai da wancan gobe. Fatima tana wasu shekaru har lokacin da ta isa aure, da ta zo ta isa aure a gidan Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, humum na rayuwa da kunci. Imama da dan gida ne, Fatima ta Zahra ai gida ce. Aka yi auren su ta wuraka, bayan ta koma gida ga irin halin da take, na gaya muku sai ta yi shara har sai ta yi kura kayanta, har sai kayanta sun yi kaurin hura wuta, hannunta sai ya bororo saboda aikin gida. Saboda manzon Allah ya raba aikin ne, ya ce duk abin da ke cikin gida naki ne, duk abin da ke wajen gida na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib shi zai zo kayan abinci, shi zai zo da ruwa, shi zai zo da komai. Ke kuma ke ne wanda zaki sarrafa duk abin da ke cikin gida, ke zaki gyara wurin kwanciya, ke zaki dafa abinci, wani lokaci suna ji suna kallo kun san rayuwar da Ali bin Abi Talib yayi da rayuwar da Fatima ta yi salamullahi alaiha. Wani lokaci sai cikin ta ya koma kamar mene, ya koma kusan ya hade da bayanta. Haka ne yaro ya ake faɗa ko ba gaba ne. كنتم يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور. saboda kakan su ta sauka kan wannan gidan, inma yuridu Allahu yuzba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Kan a wani gida ne, albayt, wannan bait din ne gidan Fatima, gidan wahayi. Saboda haka gidanta gidan wahayi nan ne Allah ya ba manzon Allah ya zamanto gidansa na sako, ya zamanto gidan wahayi, ya zama gidan annabta cikin gidanta ne. Gidan Fatima ne salamullahi alaiha. ƴaƴanta su ne za su zama ma'asuman wannan al'umma din, mijinta shine ma'asumin wannan al'umma din, ita kanta ita kadai ce ma'asumiyar wannan al'umma din. Saboda haka nan wannan zai zo da matsaloli a ɗabi'ance, ba zai zo haka nan kawai ya barka kai bacci ka huta kai dariya kai murmushi, ba zai bari ba. A ɗabi'ance haka al'amarin yake. Saboda haka Fatima ta fuskanci cutarwa, ta fuskanci irin wannan. Sannan a daidai lokacin kuma mahaifinta ya zo ya rasu salamullahi alaihi bayan shekara 10 da hijira. Ya zo ya rasu a shekara na 11, bata kwana 40 bai ta kuma ta rasu, bata wuce kai kwana 75 ba ta rasu. So a waɗannan kwanaki 75 tsakanin wafatun mahaifinta su ne a ranakun da suka fi wahala ga sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda a cikin al'umman nan ne, ba a wajen al'umman nan ba. Masifar al'umman musulmi ba wajen yahudu ko nasaran wannan lokacin bane ba, masifar al'umman musulmi a cikin gidan musulmi ne. Saboda haka nan suka takura ma yar manzan Allah waɗanda suka ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da manzan Allah. Fatima ta Zahra tana kallo gaba ɗaya abinda manzan Allah ya shata an kautar da shi. A wani kauli daga cikin zattutukanta tana faɗin sun aikata abin da Allah kaɗai ne zai musu hisabi ranar tashin alkiyama. Don haka nan kun gani kenan cutar da Fatima salamullahi alaiha shine cutarwan cikin gida, cutarwan mutanen da suke tare da mahaifinta, ƙarshe sai da suka yi ajalinta. Magana ne mai zafi, mai kaifi, mai nauyin gaske, amma haka ne, tarihi sahihi haka ne, sai da suka yi ajalinta. A ƙarshe ku duba alhalin da Fatima salamullahi alaiha ta sha, abin da yake da ban tausayi, abin da yake da wato yake barin ambato kuma ke kona zuciya dangane da Fatima. Ita kadai ce diyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. A lokacin da a lokacin da suka yi masa gorin haihuwa, suka ce masa ai yana da wabin ƴaƴa, yana haihuwan ƴaƴa suna mutuwa, har ma suka ce su kyale shi. Shine sai suka kira shi da abtaru. Allah ce na da ina kalkausar wa salli li rabbika wan nahar. Menene alkausar din Fatima? Ita ce misdaqin alkausar. Wa salli li rabbika wan nahari suna fassara wannan. Inna shanaka wal abtar yana fassara alkausar. Menene ma'anar kausar? Allah subhanahu wata'ala ita kadai ya bar manzon Allah, ita ce yake kallo, yake faɗin bid'atun minni, tsoka ce gare ni. Wannan tsokar ta bayan manzon Allah. Manzon Allah yana alamul malakuti yan uwa, yana ganin abin da aka shuka ma'yarsa, wanda Allah subhanahu wataala cikin alqur'ani yana cewa wa qul imalu fa sayallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kace ku yi aiki haka manzo zai ga aikin ku haka Allah zai ga aikin ku haka manzo haka mu'mini.
Imam Ar-Rahil a cikin Jihad al-Akbar yana faɗin cewa ana bijirar da ayyukan mu zuwa ga manzon Allah, in mai dadi ne zai ji dadi, in mara dadi ne mara kyau manzon Allah ba zai ji dadi ba. sai ya za kai masa aikin al'ummansa daga cikin al'umman nan ya guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa ali ya bari ita ce Fatima, amma haka akai mata. Nakan ce ma yan uwa, mutum ɗaya da bai gaji da ayar gado ba ta hau kansu ba, shi ita ce yar manzon Allah, kuma ga babanta aka saukar da gado din. yusikumullahu akan gawa aka saukar. Akwai wani mutum ne da yazo da yusikumullahu, akwai wani mutum ne da yazo da tsarin gado, amma mahaifin Fatima shi da tsarin gado. Amma farkon wanda ba a gaje shi ba shine wane shine manzon Allah. Fatima ta Zara ita ce wanda bata gaji mahaifinta ba, bata gaji komai abin da mahaifinta ya bari ba, zulman wa udwana, bisa zalunci bisa udwani. Duk abin da za a faɗa ji a faɗa wannan neman kawo a wanke aikin wani, a wanke aikin wani, amma zulman wa udwana. Fatima mu muna tare da ke ne, duk abin da zai faru a duniya sai dai faru, duk abin da wani zai yi sai dai wani yayi, amma dai muna tare da Fatima kan wannan al'amarin. Kuma ba za mu taba hada kai da wani mutum wanda yake fada da Fatima salamullahi alaiha, ba za mu taba zama muna tare da mutumin da ya yaki Fatima salamullahi alaiha muna kallon shi da wannan darajar da wani ke kallon sa. Na mu za mu iya kallon wanda yake kallon wancan din, mu darajta wancan din daidai gwargwadon yadda za mu darajta wanda yake kallon sa da kima, za mu darajta shi. Wannan abin da aka karantar da mu ne, amma a cikin zuciya da mu'amala ta biyayya ba zai yi mu bi mutumin da yake ya cutar da Fatima ko misqala zarratun. Salamun alaiki ya sayyidatu nisa'il alamin, amincin Allah ya tabbata gare ki ya ke shugabar matan duniya. Manzon Allah ne ya kira ta shugabar matan duniya na farko da ta ƙarshe. Saboda haka muna roƙon Allah ya ban mu tare da Fatima, ya ban mu a wannan tafarki na Fatima salamullahi alaiha har zuwa ranar hisabi. Ya Allah kada ka raba mu da Fatima, ka haɗa mu da Fatima, ka bar mu da Fatima a duk marahil har zuwa mutuwanmu. Mun fi bukatanta a lokacin mutuwanmu. Ya Ubangiji, lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo mana, ya Ubangiji ka raba mu da Fatima. Ya Ubangiji, lokacin da za a fitar da rai zai bar jiki, ya Ubangiji ka raba mu da waɗannan bayan Allah. Ya Ubangiji ka bar mu da waɗannan tsarkaka din. Ya Ubangiji, lokacin da za mu yi zaman cikin kabari, ya Ubangiji ka raba mu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya Ubangiji, lokacin da za a kada mu zuwa Abdul Mahashar, karka raba mu da Fatima salamullahi alaiha. A duk rayuwar mu ba mu sarrafuwa da Fatima, saboda a yanzu duk da ba mu raye da lokacinta ba, amma muna tare da ita da dukkan wujudaninmu, muna tare da ita da dukkan imaninmu, muna tare da ita da dukkan taharrukatinmu. Allah ka azurta mu da bin Fatima, kamar yadda yan uwa mata sukan faɗa. Ubangiji Allah ka sanya mu a cikin masu, sukan faɗa su ce Allah ka sanya su a cikin masu ɗaukan garan Fatima ta hanyar kyawawan ayyuka. Allah Ubangiji ka sa ayyukan da muke kai da ayyukan da zamu yi nan gaba ka yaddar da Fatima a kansu, don alfarman manzon Allah, alfarman mahaifinta, alfarman mijinta, alfarman ƴaƴanta da kuma albarkanta ita kanta, don ita mai albarka ce. Innaka waliyut tawfiq ila arwahil mu'minina jami'a wa ila arwahi mautana wa mautakum. nuhdi sawab al-fatiha masbuqatan bis salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ubangiji muna roƙonka dan alfarman wannan mai tsarkin da alfarman mijinta da alfarman ƴaƴanta da alfarman manzanka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya wajihatan indallah ishfa'i lana indallah. Ya ubangiji muna roƙonka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga waɗanda muke tafiya tare da su, ya ubangiji ka yi musharaka da su a cikin dukkan aikin alkhairin da muka yi da alfamun. Allah ka ji kansu, ka sanya haske a cikin kaburburan su. Allah ka ji kan malam Awwal Tal'udi, Allah ka ji kan mahaifinsa, Allah ka ji kan malam Musa Kura, Allah ka ji kan injiniya Hussein Dari, Allah ka ji kan dan Musadi, ka ji kan Alhaji Ma'azu Gombe, Allah ka ji kan malam Adamu da alfarman manzo Allah, Allah ka ji kan malam Tijjani, Allah ka ji kan malam Ibrahim da wanda ya rasu kwanan nan a dawanan sunan shi malam Isa ko malam Abdul Aziz. Allah ubangiji kai musu rahama. Akwai dan uwa da suka rasu a Maiduguri a dan tsakankanin nan, su ba sale Maiduguri, a ɗayan ma sunan shi ba sale. Allah ubangiji kai musu gafara, ka shigar da rahama cikin kaburburan su. Ubangiji akwai iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya yan kwanakin nan, ubangiji kai musu rahama. Akwai da surikin malam, Allah ubangiji ka sadar da rahama cikin kabarin sa. Mahaifanmu ubangiji Allah ka ji kansu duka, wanda suke da rai kuma ubangiji Allah ka sanya
albarka cikin rayuwarsu. Ubangiji ka sa da mu da su mu gama da duniya lafiya gaba daya. Allah ka ji kan duk waɗanda suka taimaka mana a wannan aiki, waɗanda kuma suke tare da mu suke taimakon tafiyar. Ubangiji Allah kai ma ka tagawa musu, Allah ka bude musu, ka kare su dan alfarman manzon ka sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Waɗanda suke halartar makarantar mu da niyyar da nufin su zo su karu su yi karatu, Ubangiji Allah ka bude kwakwalansu. Waɗanda suke hidimtawa wannan makaranta da nau'o'in hidimtawa daban-daban a boye da bayyana, Ubangiji Allah ka saka ka musu da alkhairi, da su da iyalansu. Ubangiji Allah kai musu kariya sharrin zamanin nan. Ubangiji Allah ka kare mu gaba daya. Abin da yake dauke da shi na munanan al'amura, sace mutane ne, a hare-hare ne, kashe-kashe ne, Ubangiji Allah ka kare mu gaba daya da mu da zuriyar mu duka. Allah Ubangiji ka kare mu. Wanda yake kallon mu da idan sharri, Ubangiji Allah ka koma masa da aniyansa zuwa gare shi. Duk wanda yake kallon wani ɗalibi a wannan makarantar ko wani malami daga cikin malaman wannan makarantar da idan sharri, Ubangiji Allah ka koma masa da aniyansa. Ubangiji Allah ka sada shi da fitinarsa. Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka al'amarin makarantar mu da ɗaliban makarantar mu da malaman makarantar mu da shugabannin tafiyar mu da alfarman manzanka sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Masoya ahlul bait a ko ina suke, Ubangiji Allah ka zama gata gare su. Ana neman a mai da su saniyar ware, Allah Ubangiji kai ka zama gatansu. Wanda ka zama gata gare shi, to duk abin da za a yi sai dai a je a yi, kai ka isa komai ya Allah. Ya Ubangiji mun dogara al'amarin mu gare ka, ya Ubangiji Allah ka zama ka ɗauke nauyin al'amuran mu don alfarman manzanka. Tattalin arzikin mu, ayyukan mu, wanda da yake kallon mu da mummunan abu, wanda yake kallon mazhaban mu da mummunan abu, wanda yake kallon hanyar tafiyar mu da mu'assasan mu da mummunan abu, Ubangiji Allah ka koma masa da aniyarsa da alfarman manzanka sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu karanta salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya amsa mana wadannan addu'o'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Akwai mahaifiyar Malam Ibrahim Kaduna da ta rasu, Ubangiji Allah ya sadar da rahama a kabarinta. Jiyan nan ta rasu, Allah Ubangiji ya jikanta da rahama dan alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma auren raki da aka yi waɗanda wasu an gaya mana, wasu kuma dai mun ji labari somewhere, wasu ma ba mu sani ba. A Bauchi a ina ne dai suna nan da yawa. To Ubangiji Allah ya wanzar da zaman lafiya, Allah ya kora dukkan fitintunu wanda ba su samu ba. Ubangiji Allah ya samar musu maza da mata. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da dukkan alkhairai a kasuwancin mu, abubuwan neman mu. Ubangiji Allah ya sada mu da su cikin karancin wahalhalu don alfarman manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.